mun yi wannan a canza tarbiya ai biyayya duk masoyin ma'aiki bin iyaye ya dage mun yi wannan a sauya tarbiya ai biyayya duk masoyin ma'aiki bin iyaye ya dage na ku yan uwa na ku zo mu haɗa aikin ibada mi ka aiki bisa ilimi a iman na shaida wanda ya halitta bautar shi san ba a ganda shi ya wajabta gare mu abin iyaye mu dage mun yi wannan a sauya tarbiya ai biyayya duk masoyin ma'aiki bin iyaye ya dage Allah ta karo salati kuma ake habibu manzan da ya har azo maka babu shi a gababu Allah salatin ya zamsa na jin shiga ta hijabu na sani irin sirrikan da kuka nake so a yarje mun yi wannan a
masoyin ma'aiki iyaye kai ko babu komai su ne suka zama a farkon ganin ka sai ka ci ka sha sannan su ci ba su kyamar ganin ka sun tallaba ma ka ɗaukaka yau da wata ka koka tabbas idan kwai halarci ya kamata ka hange wani wannan a sauya tarbiya ai biyayya du masoyin ma'aiki kun takure zantukan dan babu filin mu buɗa muka zakuro yan kadan muka sa wannan kasida da dai da fili mu bada da zantukan don ku shaida daga rabu sai bin ma'aiki sai iyaye a hange kun wannan a sauya tarbiya ai biyayya du masoyin ma'aiki kun ji wannan canja na nufin an fahimta duk an rike zantukan da muka na gyaran kazanta in kun ji ku yi addu'a a garin na samun rabauta ni ma ina ma ilahu ya sa aljanna mu gajin ni da wannan a sauya tarbiya ai biyayya du masoyin ma'aiki هذه التنبيه الثانية في مدى مولد النبي صلى الله عليه وسلم على محضرة البلاد ميزري من لسان إبراهيم بن عبد الرزاق الغزرة على معروف صحاب الثناء النبي صلى الله عليه وآله. أيها الإخوان والأخوات، التحيتكم تحية الإسلام.